addinin musulunci. Da farko dai sunana evangelist Peter, wayansu kuma yan uwan kristoci suna kira na apostle Peter, amma yanzu da rahman Allah da kuma ikon Allah yanzu sunana malam Anas. So ni dai haifafen Taraba ne, na Gaso local government, suna kauyen mu Wuro Jam. Wato ba lokaci ne, bari je kawai kai tsaye. Akwai wani sako da nake son isar ne, don ni ban tashi da addinin musulunci ba, da ilimin addinin musulunci ba, na tashi ne da ilimin addinin kristiyanci. Yaushe ka musulunta? Na musulunta da wannan shekaran din da ikon Allah. So na tashi ne da ilimin addinin kristanci. Wato akwai abun da yake faruwa wanda mu musulmai ya kamata mu gane. Addinin musulunci addini ne wanda kai za ka iya ce kana da rauni. Ba lallai ba ne ka ce musulmai suna da rauni, ba ka isa kuma ka ce musulunci na da rauni ba, saboda ba aikin mutum ba ne. Musulunci ba na mutum ba, mutum ba ne ke rike da ita. So na je makarantu da yawa, na je discipleship a Jos, na yi a karkashin wani Muhammad Abdulrazak, shi ma muka samu matsala da su a gidan ne. Wato bari fara da wannan matsalan ne, yana da daga cikin sakon da nake son isar. Matsalan da muke samu wannan discipleship center din shine, da na je sai muka fahimci wani abu. In ka je a matsayin sabon tuba, abincin da suke bamu akwai magunguna ciki, magani wanda zai juya maka tunani. Na farko zaka manta da iyayenka, wannan dole ne. Zaka ji ko kana tuna su, soyayyan su kan babu a zuciyanka, zai sa ka tsane iyayenka, ka tsane addinin musulunci. Abun da yasa suke yaka shine addinin musulunci ya gaya mana man baddala dinahu faktulu. So suna amfani da wannan daman su sa maka zuciyanka cewa tunda ka yi ridda iyayenka za su kashe ka, kuma ba haka bane. Iyayenka ma watakila suna neman ka ma su baka hakuri ka dawo, amma kuma sai su sa maka wannan a zuciya cewa iyayenka za su kashe ka. To muka samu matsala da su akan wannan, don na tashi ne kafin nan in shige su din, ni ma ina harkan magunguna asiri nan ina neman, so na san yadda abun yake. Sai aka canja mini gida, sai aka kai ni wani gida na EYN, shi ma na discipleship center. Allah da ikon sa na iya can na gama, sai na bari, sai na tafi Port Harcourt. Aka kai ni Port Harcourt, a wurin ni ina tayar da Redeem Christian Church of God. Daga Redeem shi ma suka kai ni School of Disciples nasu a Lagos, suna kiran abu ne SOD. So shi ma na yi karatu a wurin ni. Wato akwai abu ne ya faru a wannan shekarun, don ni ma ina zuwa bishara. So Allah da ikonsa dai wancan lokacin da yake baka san gaskiya ba, na yi ridar da yaran musulmai da yawa daga musulunci zuwa kristanci, don akwai koyarwa da ake mana wannan gidajen almajirantarwa din, wanda kai baka da ilimin shi, kai baka da ilimin addini ne, kai kuma tunda baka da shi, su za su zo su baka dan wannan ya fada dazu, za su dauki munanan, za su dauki kamar misali suratu tauba aya na 29, za su dauki wannan ayanin, akwai inda za su fassara maka shi daban, wanda za ka dauke shi a matsayin musulmai suna kashe kristoci, suna kashe sabon tuba. Ko kuma a dawo suratu ali imran aya na 55, wanda yace qala lahu ya isa inni mutawaffika, addinin babu karatun babu sosai, ku yakuri. So wannan ayoyi din za su dauka su baku, akwai yadda za su fassara muku ayoyi din, za su koya muku yadda in kun je za ku yi amfani da su, ku samu musulmai wanda su ma ba su da ilimin addini irin ku, lokaci da kun juya su. Kamar ni a misali, a watan 10 dinnan akwai wani abun da Najeriya muka yi dan fama da shi tsakanin musulmai da kristoci, wanda ake ce wai kristoci musulmai na kashe kristoci waye. Ni an zauna da ni, akwai wani crusade din da muka yi a Asaba a watan November, amma in October aka same ni aka ce min ana so in ba da testimony a wannan crusade din. Testimony din da ake so in bayar shine wai in zo in fita in ce ni musulmi ne da, kuma ni ina ɗaya daga cikin 'yan jihadi da, wanda musulmai suke ɗaukar nauyin mu, suna ba mu makamai, suna tura mu je mu kone church, mu je mu kashe kristoci. Har da wayansu hotuna ma da sun bani wayansu hotuna ma wanda zan yi amfani da shi a matsayin shaida. Duk da dai ba fiska na hoto ne, amma in ka gani zaka ce ni ne. Ni kuma ban taba gani, tsoro ma bindiga nake. Amma sun ce in fita kan fada, sai na ce baran yi ba, don na san cewa kariya ne. Don ban taba rike bindiga ba, ban taba zuwa na kone church ba.
kuma na san addinin musulunci dai ba su haka don na zauna da su. So da ni na kisi aka je aka nemi wani bawan Allah shi kam yace shi musulmi ne da kuma shi fulani ne, sai aka dauke shi aka kawo shi kuma sai aka canja mishi wani iri, su da tunanin cewa ni za su san yadda za su yi su convincing nawa in dawo in yi testimony din, sai ba a yi wannan din a Asabadin ba, sai aka dawo Wari wanda suka san Wari wani local government Udu, sai aka yi crusade da wurin, sai aka sami wannan bawan Allah sai zo ya bada testimony mai kama da wannan din. Yace shi dan Boko Haram ne, musulmai ne ke daukar nauyin su, suna zuwa su kashe kristoci su kone coci, kuma ba haka bane. Don bayan ya yi wannan abun din ni na zo na same sa, na yi yaren Fulani, na zo na masa Fulatanci ya kasa amsawa, na masa Hausa sai na kakkaucewa. To wato abun da yasa nake wannan magana shine musulmai mun yi bacci, mun yi sanyi. Idan na fita evangelism, kamar ni evangelism nawa ba wai church bane ke daukar nauyina, turawa ne ke daukar nauyina, turawa ne. Don ni ban zauna a arewa mu nan na yi karatun bible da Hausa ko wani abu nan ba, da turanci ne. So turawa ne nake hade da su ne ke da, ina da manya-manyan sifiku wanda suka saya min ya kai miliyan 2 ma, da kuma sifiku kanana in ba na manta ba, duk karshen wata za su tura mana 700 mu yi amfani da shi mu tubar da wayansu. In kuma mun tubar da wayansu akwai wayanda za su ci gaba da kuma tura kudi ana kula da su da sauransu. So bible dai ƙarya ne na farko, ni kan aure na bible daga farkon ta karshen ta baran ce gaskiya bane, ƙarya ne. In dai akwai Qur'ani bible ƙarya ne, sai dai in ba Qur'ani, amma muddin akwai Qur'ani har duniya ta tashi bible ƙarya ne. Saboda in ka duba cikin bible John chapter 8 verse 42, Jesus ya yi magana da mutane, and Jesus said to them, if you were from God you will love me, because I came from God and I am here. I am not doing these all things by my own accord, but he sent me. Ya ce idan mutanen din suna Allah ne za su so shi saboda ya zo daga Allah ne. To kaga bere yi ka ce min Allah ya zo daga Allah ba, bere hadu ba, bere taba yiwa ba. Sannan kuma assalamu alaikum, sannan kuma yace a karshe din yace abunda nake yi din nan ba na yi da iko na fa, ba na yi da iko na, shi ya tura ni, Allah kenan ya tura ni na zo ina yi. Amma wannan ayoyin duka muna karanta su kullum, amma ba san manan su ba saboda mun riga da mun bata. So sai dai wanda Allah ya nufe shi da rahama. Gaskiya ni kan Allah ya so ni ba kadan ba, Allah ya zan iya ce maka Allah ya so ni fiye da kowa masallacin nan ma, gaskiya. Don mutuwa ne kawai, na mutu ma ce na dawo ne a hannun su din, amma kuma Allah ya sa shekaru nawa ne a can ne, Allah ya sa 2026 kuma zan fara da musulunci, abun farin ciki. In ka duba bible din da yawa, ayoyi da yawa makamancin haka nan. Yanzu ka duba John chapter 17 verse 3 yace that this is eternal life, that they know you, waye wancan you din Allah kenan fa, that they know you, the only one and true God, and Jesus Christ whom you have sent. Wannan shine rai madawami, domin su sanka kai kadai nan Allah din nan, kai kadai Allah din nan. Ku ya kuri da Hausa ne, fasaran ne ba lalle bane. So kai kadai wannan Allah din nan, da kuma Isa almasihu wanda ka aika. So kaga idan Isa da kansa ya ce wai an aike sa ne, ba yanda za a yi kuma a ce shi dan Allah ne. In ka duba Mark chapter 6 verse 3 ya yi magana, ya je garinsa Nazareth yana wazi, sai mutane suka kasa yadda da abun da yake yi, sai suka ce is not this the carpenter? Yesu carpenter ne a Bible. Is not this the carpenter? Is this not the son of Mary? Is not his father Joseph? Is not his brothers here with us, James, Simon and Judas? Are not his sisters here with us? Yace wannan ba carpenter nan bane, ba ga mahaifiyarsa nan ba Maryam, ga mahaifinsa Yusuf, ga yan uwansa James, Judas da Simon, ga kuma yan uwansa mata. Akwai ayan da Isa almasihu da kansa yace wayanda suka bi maganan Allah sune yan uwansa da iyayensa, amma kuma wannan ayan ana maganan wayanda ya fita ciki ɗaya da su ne. Bere ka ce min idan Yesu Allah ne, ya kamata tunda ya fita cikin Maryamu kar haifi wani a wurin ne. Amma kuma ta yaya zaka ce min Allah yana da dan uwa
kani. Yanzu ana ce Yesu Allah ne, Yesu Allah ne, kenan za mu ce ma yan uwansa nan za su rika cewa wannan kanin Allah ne kenan? Kaga bai zai hadu ba, bai zai hadu ba, bai taba haduwa ba, bai taba haduwa ba. Wannan ayan yana nan Galatians chapter 19 ma duka yayi magana akan wannan. In ka je Matthew chapter 4 verse 10, Yesu ya ce, get behind me you Satan, for it is written, you shall worship the Lord your God alone, and only him you shall serve. Ya ce ma shedan ya shiga bayan shi, a rubuce yake zaka bauta wa Allah ne kadai, shi kadai nan kawai zaka yi ma bauta. Shi da kansa yake fada, amma kuma sai aka zo ana koya mana wani abubuwa daban-daban, ana kai mu wani gefe. Ayoyi da yawa cikin Bible ba lokaci, bari in je kan magana da zan rufe da shi shine idan ni zan fita bishara already koya mana akai, ba wai mu ne muka iya ba. Idan na fita bishara akwai yadda ake koya mana mu samu wayanda za mu riddar da su. A misali, idan ni na fita in mun ga musulmi wanda jahili ne kawai bai san komai musulunci ba, muna ganewa. In mun ganka kai jahili ne baka san komai musulunci ba, ni na ganewa don na tubar da su, da na riddar da su ba tuba ba kam. So zan je same ka, zan baka wannan ayoyin da aka bamu din, in baka in gani, in yaki shine maganan kudi zai shiga ciki. Maganan kudi zai shiga ciki. Na farko za mu nuna maka abubuwa da yawa wanda in har ka zo za mu maka. Na farko za mu fara sa maka tsoro, za mu nuna maka cewa tunda kai musulmi ne, idan ka tuba musulunci fa ya ce man baddala dinahu faqtuluhu, mu kuma za mu kare ka. Don ni in zan fita bishara ma akwai sojoji biyu wanda nake tafiya da su, ni kuma dan karami ne ni. Akwai sojoji biyu wanda nake tafiya da su saboda ina fita in yi magana against musulunci, gaskiya na yi sosai. So suna ganin musulmi ba mutane bane wanda suna da kishin addini. Baraka zagi annabi a gaban musulmi ya shiru ba, baraka zagi Qur'ani ya shiru ba, baraka ci mutunci musulunci ya shiru ba. To dalilin wannan ne nake zuwa da security, saboda a yi amfani da dama. Duniya kuma tana kallo don muna da media wanda take recording komai. Idan wannan kama misali wani fada ya shiga tsakaninmu da musulmi, za a nuna shi ma duk duniya cewa musulmi na kashe Krista. Na biyu, ɗaya daga cikin hanyar da muke amfani da shi shine yara, kama misali almajirai ko kuma marayu. Bari in fara da almajirai. Almajiri bara yake yi kamin ya ci abinci, ko ba haka ba? Kristan nan suna ganin almajiran nan a kowane lokaci, ko da yaushe. Baya ba mu mamaki yanda yara ƙanana ke bata. Ba dukansu bane za ka ji an ce maka wai sun bata sun mutu, ba dukansu bane. Yanzu gidan almajiranci na discipleship nan, wallahi wani sun kaje wallahi ba san yayansu ba. Wallahi ni na gani a Jos, wallahi wani su ba san yayansu ba. Su ka tambaye su ma ya haka yi suka zo gidan ya ce maka ba sani ba. Su dai wane masu gidan shine babansu shine mamansu, kuma su ba su fita gidan. Yanzu gidan da aka ajiye da farko ma a Jos nan, a wani anguwa ne, Trade Center Kuru. Wannan anguwan ne ma in kai musulmi ne in ka shiga damuwa ne, kuma muddin kana shiga sun sani, muddin ka fita daga gidan da sunan wai zaka gudu ma damuwa ne, za ya kashe ka anguwan ne, don ana ganin ka Bahaushe ne ko Fulani. Na uku shine zuwa gidajen marayu da makarantu. Ina zuwa nima, ina zuwa wannan ka, za mu je mu nuna ma yaran ni ba wai bishara muka zo ba, soyayya mu za mu fara samu su, soyayya mu za mu fara samu su. Za su fara son mu, ko kai musulmi ne dole ne ana zuwa ana maka abu kyauta kowane lokaci zaka so mu. Wani lokaci kawai sai dai mu ce maka to ka bar addinin da kai kai ka zo. Abu mai sauki, za mu je police station, muna da police namu, za mu je police station, za ka ba da statement, ba wanda ya ce maka dole ka zama Krista, ko alhalin kuma dole ne ta wayo. Ba wanda ya ce maka dole ka zama Krista, kuma karye ne. Yara da yawa, gidaje na nan da yawa wanda yaran musulmai na nan sun fi 100. Wannan zan iya cewa mu musulmai muna yin wazi face to face, su kuma suna yin nasu a kasa. Amma mu din kuma laifin da na fi ganin mu da shi shine muna wasa da alkur'ani daya. Na biyu, mu matasa ba mu riki addinin da muhimmanci ba. Na uku, ilimin addinin ma ba mu da shi. Daga mu je mu karanta kulhu wallahu mu yi sallah mu wuce shikenan. Don ni yanda aka wayanda ma suke koyan mana abun nan na addinin musulunci, sheikhs ne ba guda daya ba. Za ka samu wannan sheikh wane ne, yanzu dukan za ka samu reverend wane, amma wancan lokacin sheikh su ne za su zo fa, already sun fika ilimin addinin musulunci. To idan sun faffasa maka wani abu dole ne ka yadda.
dole ne ka da kuma karya ne, juya abun ake yi. Babu da muke ganin na rubutun mutum ne. Yanzu in ka je na ga John chapter 9 verse 35, babu ya yi magana kan wani mutum daya wanda Yesu ya masa addu'a, makaho ne, baya gani baya ji. Yesu ya masa addu'a ya warke, sai aka kore sa garin ne, sai suka kore shi Jerusalem, sai suka kore shi a wurin nasu na bauta. Babu ya ce when Jesus heard that he was cast out of the synagogue, when he found him, he asked him, do you believe in the Son of God? That is King James, New King James version. Yace, do you believe in the Son of God? In ka je NIV ko ESV, shi kuma bai yi amfani da suna do you believe in the Son of God ba, ya yi amfani da do you believe in the Son of Man, meaning Jesus bai taba kiran shi kanshi da suna Son of God ba, bai taba yi ba. So contradiction in na Bible ne. Wannan ya ce do you believe in the Son of God, wannan kuma ya ce do you believe in the Son of Man. In ka karanta Bible da ke Jesus yana kiran sunan shi da Son of Man ne kawai, Son of Man, meaning dan mutum. So yan uwan mu Krista ba fada ba zagi ba, kuma addinin ku gaskiya bata ne kuma kato. Don ka duba in ka yi baptisma a cikin sunan Allah da Allah Ruhu mai sarki, Allah Uba ma wutan jahannama za ka je a hakan ma, ko da a ce a misali Krista zai je aljanna, duk wanda ya baptisma a cikin sunan Allah da Allah Uba Allah Ruhu mai sarki wutan jahannama zai je. Don ni na yi baptisma sau 2. Wari muna na can yace Yesu shi kan yanzu ka je ma baptisma na shi duka cikin Allah da Allah Ruhu mai sarki aka ci ba. Wuri ɗaya ne aka mention na Allah da Allah Ruhu mai sarki ne akan cewa su yi baptisma da shi. Amma kuma ka duba ɗaliban Yesu daga farko karshe, daga mutuwan Yesu, daga barin Yesu duniya ba wanda yi baptisma a cikin sunan Allah da Allah Uba Allah Ruhu mai sarki. Yesu karan kansa bai yi ma mutane baptisma a cikin sunan Allah da Allah Uba Allah Ruhu mai sarki ba. Trinity baya cikin Bible, kirkiran sa aka yi. Wani abu suna Christianity baya cikin Bible, Christian ne. The Bible says that it was in Antioch the disciples or the believers were first called Christians. They were called Christian, meaning Christian, Christ-like. Wanda suke abu kaman Christ, Jesus din kenan. Amma kuma halin su ba haka bane. Yanzu ka duba dress nasu, Bible ya ga mana a littafin Timothy cewa su yi dress, modest dress, su rufe jikinsu a ko'ina, amma sauran cocin ba haka bane. In ka je nan warin nan kuma duk na mace na yi kasa skirt dan gallalle ba ki zo ba, koranki za da iyayenki ma har ba ki dawo ba. Kaga wutan jahannama na koran wani je wutan jahannama kuma. To jama'a, abu da zan bar mu da shi a karshe shine mu tashi da neman ilimin addini. Gaskiya jahilci ya cika matasan mu da yawa wanda ba mu da ilimin addini da sauransu. Alhamdulillah dai ina farin ciki, akwai abu da na mata da ban fada ba. Karatun Qur'ani, azumi na zuwa, akwai abu da baran manta ba da karbi musulunci da ya dawo da na kunna karatun Qur'ani ina saurara. Karatun ina ga Muktar Alhaji ina sauraron shi, ban san lokacin na fara kuka ba, saboda Allah ya ga zuciyana bude yake ma wannan karatu, zuciyana kuma bude yake ma Allah. Ba da na zo ni kuma ina iya bude wani karanta kun ban taba karanta littafin da zaka karanta shi kana jin ga ka ga lahira ko kuma ga ka ga Allah ba sai Qur'ani.